Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake sauraro da kawun tashar tamu ta gaskiya 24 TV. A yau muka muku jerin jaruman Kannywood da suka fuskanci mummunan jarrabawa a rayuwarsu. Amma kamar nan ku danna mana subscribe da kuma alamar gaba don mu samu shirye-shiryen mu. Mun gode. Gaskiya 24 TV. Na ɗaya, jarumin Kannywood Hamza Yahaya. Jarumi Hamza Yahaya dai ya haɗu da iftila'in yan bindiga ne tare da abokinsa mai suna Ataka, inda ya bindiga suka bude musu wuta, lamarin da ya sa harsashi ya wuce ta gefen hancin Hamza, wanda ya haddasa masa mummunan rauni akan hancin nasa. Bayan an masa aikin ne, sai kuma baya iya numfashi yadda ya kamata, hakan yasa baya iya yin bacci ko kaɗan. Wasu daga cikin jaruman Kannywood sun nemi gwamnati ta taimaka wa Hamza domin a yi masa aiki. Sai sanata Barau Jibril Maliya ya dauki nauyin kai jarumin Kannywood Hamza kasar waje domin a yi masa aiki a hancin nasa. Wannan abu ba karamin dadi wa jaruman Kannywood ba, kasancewar sanata ya nuna cewa suna da muhimmanci a gare su. Na biyu, Aminu Sharif Ahlan. Aminu Sharif, wanda aka fi sani da Aminu Ahlan, ya kasance darakta ne, marubuci ne, sannan kuma mai bada umarni a masana'antar Kannywood. Jarumin yana ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood da suka yi yayi a shekarun baya, inda ya yi suna a wani fim din da ya fito mai suna Jinsi. A shekarar 2017, jarumin yana zaune a kofar gidan da ya koma a unguwar Jain da ke Kano, kusa da layin tara da misalin karfe 11 na dare. Sai wasu mutane suka zo wajensa suka fara sassara shi. Daga ƙarshe, yan daban suka ce masa sun ga rubuce-rubuce da ya yi wa gwamna, wanda MD na Ruwasa ya dauki nauyi. Sannan suka yi masa gargadin cewa idan suka zo a karo na gaba kashe shi za su yi. Na uku, jarumi Sani Idris. Sani Idris, wanda aka fi sani da Moda, ya daɗe yana kwance a asibiti karkashin kulawar likitoci bayan ciwon da ke damunsa ya yi tsanani. Moda na fama da matsananciyar ciwon diabetes, wato ciwon suga. Kuma an kwantar da shi a asibiti ne tun shekara daya kafin wannan iftila'in ta same shi. A lokacin halin da jarumin ke ciki ne suka jawo wasu kafafen yada labarai da ma abotan rubuce-rubuce a dandalin sada zumunta suka fara yada jita-jita cewa Moda ya mutu a cikin watan Mayu na shekarar 2018. Kafin daga bisani ya fito ya bayyana cewa yana nan a raye. Daga ƙarshe dai an yanke wa fitaccen jarumin fina-finan Hausa Sani Idris ɗaya daga cikin kafafuwansa sakamakon rashin lafiyar da ke damunsa. Tun bayan kwantar da jarumin Moda a asibiti, manyan jaruman Kannywood wato irin su Ali Nuhu da manyan daraktoci irin su Falalu Edore ke zarya zuwa asibiti da aka kwantar da shi domin duba lafiyarsa. Moda dai na ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa da suka dade ana damawa da su a masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Kannywood. Jarumin ya samu sunan Moda ne a sakamakon wani rawar da ya taka a wani tsohon shirin fim na Hausa mai suna Wasila. Na hudu, Tijjani Asase. Tijjani Asase dai yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da suka goya Kannywood a baya har ta kai wannan matsayin da ake ganin ta a yanzu. Ya saba fitowa a matsayin dandaba a fina-finan Hausa. A shekarar 2018, gobara ta tashi a gidan tauraron fina-finan Hausa wato Tijjani Asase. Ta kone komai da komai kurmus, ba fidda komai ba, amma shi da iyalinsa sun fita lafiya kamar yadda ya sanar. A washegarin afkuwar al'amarin, jarumin shi ya sanar da faruwar al'amarin ta yadda ya ɗora hotunan gidan nasa bayan ya kone kurmus a dandalin sada zumunta. Ya yi rubutu kamar haka akai: Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daren jiya misalin karfe 1 na dare, gidana ya kone, babu abin da ya fita sai iyalina. Allah ya mayar min da abin da aka yi asara. Amin. Mu da irin wayannan jarabawan ba su same mu ba, Allah ya kare mu. Su kuma wanda ya same su, Allah ya mayar musu da mafi alkhairi. Mun gode da kallon wannan bidiyo. A wannan bayanin namu za a iya samun kuskure ko kuma tuntuɓin harshe. Sai a mana afuwa.